Amma wannan bahi ma da hankali ko kaɗan wannan mai mahin din mahaukaci ne. Mashin da mukulli da komai. Mai gida! Na ya kai ne. Amma kai mai gida ba ƙaramin sakare ba ne. A nan za ka zo ka ajiye mashin da mukulli ka sa ƙaramin jak. Yanzu ba maka tunanin wani ya ɗauke. Wallahi ka gama na wallahi fitsari ne matsayi ni. Wallahi tun daga can wallahi fitsari matsayi ni. Amma dan ya guri ba na gama. Wannan sakarci ne. Wallahi wasa ne da dukiya irin wannan. Allah wasa ne da dukiya. Mashin kamar wannan kawo mukulli kawo komai. Ai ka dinga kula da shi amma in ka sai wani banda wannan. Wallahi dan yanzu wannan ya zama na Allah wallahi Allah ya zama na wannan. Wallahi Allah tafiya zan da shi. Ai ko gaba ka ya zama madarasi sai na tafi da shi. Ko dan gidan uban waye kai wallahi sai na tafi da shi. Allah bai gida da Allah hawa bai gida. Ai wallahi sai na tafi da shi. Allah sai na tafi da shi. Dan shegen mashin kaga tsinan na mashin ko ina so in yi tafi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaga banzan mashin wai me ne inna lillahi wa inna ilaihi kai jama'a wannan mashin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me gida kenan wallahi da wasa nake ma dama billahi lazi da wasa nake gwada ka nake wallahi wallahi gwada ka nake ya haƙuri mai gida. Ya zama ina dauka. Ai gwada ka nake mai gida. Da Allah mai gida ka haƙuri wallahi gwada ka nake wallahi. Ka shekara ruga.